Ina mai fatan wannan bidiyo zai canja muku rayuwa, saboda abin da zan faɗa muku ya canja min rayuwa. Kun ga idan muka kalli baya game da ci gaba da na samu shekara 3 da suka wuce daga tafiye-tafiye don haɗa bidiyoyi da kuma samun kuɗi, duk sai na fahimta wannan ci gaban na same ta ne ta hanya guda ɗaya. Kuma wannan hanyar shine ƙa'ida. Ƙa'ida yana daga cikin abu mai amfani a rayuwa, saboda idan kana da ƙa'ida zai canja maka rayuwa. Kamar a ce kana son rubuta littafi kuma baka da ƙa'ida. A ranar farko ka rubuta kaɗan, a rana ta biyu ka rubuta fin na jiya. Duk saboda kana da lokaci mai yawa, kana haka rana da rana har zuwa wasu ranaku da har zai fita daga ranka baka samu damar kammalawa ba. To, haka dai ta faru da mutane da yawa, amma za ka sha mamaki idan aka ce kana da ƙa'ida. A ranar farko ka rubuta kaɗan, rana ta biyu ka rubuta fin na jiya, rana ta uku ka ba wa kanka wahala sosai wanda har za ka samu damar kammalawa kafin ranar, wanda kafin ranar ka saki littafi mai kyau a kasuwa. Shekara 3 da suka wuce na saka wa kaina a kullum zuwa awa 24 zan haɗa bidiyo guda ɗaya a rana kamar wannan, daga farko zuwa ƙarshe zuwa ƙarfe 9 na safe. Wannan shine yadda na samu damar haɗa bidiyoyi 1000 a kwana 1000. Ban samu damar karya ƙa'ida ba ko guda ɗaya, don da wahala sosai kan gaskiya. Na sha wahala kuma na ji jiki, saboda haka wannan shine minti ɗaya. Na samu ci gaba, mu tsaya akan gaskiya. Da ba tare da ƙa'ida ba da sai na kai wasu satuttuka kan ban yi ko ɗaya ba. Da ƙarfin abin ma ba zai je ko ina ba, da na bar komai. Kin tuna sanda muka yi magana da ke ko mun mutu ko wani a dangi, Allah ya kiyaye, sai mun haɗa bidiyo ɗin nan dai a awa 24 ɗin nan dai? Haka ne, na ji daɗi da ka sa wa kanka ƙa'ida. Kana son ƙa'ida, ina son ƙa'ida. Ina son su sosai da har na samu damar saka ƙa'ida a rayuwata. Ina saka riga a kullum wadda take tuna min yadda rayuwa take kaɗan. Rayuwata tana da ƙa'ida. Zuwa shekara 75 aƙalla, haka shine yadda na aikata. Kullum idan na saka wannan riga tana tuna min yadda zan dinga amfani da rayuwata waje mai amfani a kodayaushe, da kuma ƙa'idoji masu amfani. Ina so ka bani yardarka ka saka ƙa'ida a cikin rayuwarka, da littafinka, da aikinka, kai har ma duk inda kake. Za ka sha mamaki yadda rayuwarka za ta canja. Sai mun haɗu wani sati.